to BBC wallahi tunda dai ba za a yi ran nan da ni ba, wallahi yau ma na dawo ba zan gaji ba, ni ma BBC din kaina ne zai. Suna na Sadiq Master. Wanda na taba taimaka a industry shine Umar M Sharif. Ai ba daɗi ka taimaka wa mutum a raye kuma ka zo kana ta yayatawa, shi yasa. Daga shi sai Aminu S Bono, shi ma na taimaka masa ba zan manta ba. Akwai wani lokacin ina directing haka, to yakan zuwa da lema haka yana dan kare min rana, to daga nan kuma har na fara sa shi a fim ya zama director. Lemon da na fi so shine pop cola. Gaskiya a'a. Gaskiya ne haka ne.